Ina kwana Mr. President. Lafiya. Na ji kun yi magana da shugaban ƙasar Chadi, akan me kuka yi magana? Mun yi magana akan su 'yan ta'adda nuna na Boko Haram. Boko Haram arewa ke, kidnapping arewa ke. Na ji an ce shugaban 'yan ta'addan ma ya rasu, wato Shekau. Shi Shekau an ce ya rasu, amma an naɗa wani wanda yake shugaban shi. Dalla yi wa mutane shiru. Na lura raina mana hankali yake yi, ta yaya za a samu bindiga gurin makiya? Shi ma wanda suka naɗa ɗin ɗan Najeriya ne? Ba ɗan Najeriya ba ne ba. Su 'yan Boko Haram wanda suke 'yan Najeriya ne, sun fara yin sanyi-sanyi da ta'addancin nasu. A ciyar ta'adda ke da manyan mukamai, fiye da wa'yanda muke kallon su jarmai. Ba ka ganin canja shugabansu shi yasa suka fara yin sanyi? Ba canza shugabansu kaɗai ba yasa suka fara sanyi-sanyi, a'a yadda sojojin Najeriya suka tasa musu. Dalla yi wa mutane shiru. Wai ba gwamnati a Najeriya ne bisa yadda 'yan ta'adda suke kashe al'ummar Najeriya? Akwai gwamnati, tun da gani na zo nan akwai gwamnati. Let's go! Yanzu na damar zaben kanmu ce. Thank you, Mr. President. Thank you very much.